Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy. So a cikin wannan bidiyon mu kuma za mu koya ci gaba da aiki da parameters kuma za mu ɗan kalla wasu hanyoyi na mu'amala da su. Kuma za mu faɗa menene return type na function kuma me ake nufi da return type na wannan function ɗin. So wannan bidiyon abu guda biyu zan yi magana a kai, ƙarin bayani akan parameter da argument, hanyar da za mu yi manipulating ɗinsu da ɗan yawa, sai kuma menene ake nufi da return type na function. So farko muna farawa da hash include iStream using namespace std. So anan sai in sa int main sai in rufe ga boarding program ɗin anan. So yanzu a ɗan nan saman nan akwai abin da ya kamata mu rubuta kuma shine function ɗinmu. Na faɗa muku akan iya sa function decoration anan sai ka zo ka yi defining ɗinsa a ƙasan main function, amma ni na fi son in rubuta komi a sama, ni haka na fi so. So yanzu anan idan muka ce void addition, so function muka haɗa mai suna addition, kuma function ɗin muna so ya haɗa mana nambobi ne guda biyu, kuma nambobin su zama floating point number, sai mu ce float a, float b. In kana declaring na parameter ba za ka yi haka ba, kun san normally a program za mu iya zuwa nan mu ce int a, b. Misali, ina nufin a integer ne, b ma integer ne, ko kuma ka ce float a, b, kana nufin a float ne, b ma float ne. Duk wannan normal ne, ana iya haka a programming. Ko ka ce float a equal to 11, b equal to 12.5. Duk ana iya yin haka a programming, normal ne wannan. Amma a cikin nan wajen, parameter na function, you can't do irin abin da kai a nan wajen. Ba za ka iya yin irin aikin da kai a nan ba. So, bari in ce each variable must have its data type. Kowane variable a cikin nan wajen sai ya zama yana data type ɗin shi a cikin parameter function. Kar ka yi wannan kuskuren. Kuskure ne wanda ake yawan yi. So yanzu anan idan ka zo nan sai ka ce cout a plus b equals a plus b, sai mu ce end line. So wannan function ne ɗan ƙarami, iya aikin function ɗin kawai plus yake yi da kuma mene? Plusin nambobi guda biyu ke. So in ka zo nan yanzu ka ce yawwa ga wani abu kuma, idan nan ka ce float ne, ka yi declaring nan as float, ba za ka zo nan wajen ka ce int a equal to 11.5, b equal to 13.4 ba, ka yi mistake. Na farko mistake ɗin shine wannan point ɗin integer ma ba zai rike shi ba, integer kawai zai rike 11 ne, zai yadda point. To mu ɗauka ma ka bar shi a 11 ɗin daidai, ka bar nan ma a 11 haka, ko ka bar nan a 12. So nan integer ne, nan float ne, data type ɗinsu bai yi iri ɗaya ba, akwai mistake, computer ba zai yadda ba. So data type ɗinka ya kamata ya zama iri ɗaya. So yanzu bari in sa parameters data type and argument data type has to be the same. So parameter ka, data type ɗin da yake cikin nan wajen parameter sai ya zama daidai da data type ɗin da zai karɓa a cikin argument in aka kira function ɗin. So yanzu anan misali sai ka ce shi ma float a, b. A nan wajen sai ka zo sai ka ce user cout enter a, haka sai ka ce cin a. So bari mu kwafi wannan line, kar mu ta rubutu da yawa. Idan ka zo nan ka sake sawa sai ka canza abun, sai nan ya koma b, wannan variable b shi zai ajiye mana duk abin da aka shigar a b kenan. So nan ma sai ya zama b. In computer farko zai ce maka enter a, ya fitar da rubutu,
ka shigar da a sai ka rubuta a sai baka dama kana rubuta a din wannan variable a shi zai aje abin da ka shigar, haka na biyu ma wannan variable b shi zai aje. So anan sai ka zo ka kira function ɗinka sunansa addition, kuma kar ka yi mistake sunan function ɗinka ya zama ba irinsa daidai kayan nan ba. Misali ka ce addition, ka yi mistake ɗin shine wannan capital letter A ne, wannan kuma small letter a ne, so be careful. So nan ana so ya zama capital small letter a, irin exactly name ɗinka ya zama kamar yadda ka sashi anan. So anan wajen yana gwada cewa wannan function ɗinka yana karɓan argument, tun anan ka faɗa cewa zai karɓa guda biyu. Me zai karɓa? Sai ka ce ya karɓa a ɗin da user ya shigar anan. Nan za ka iya ce x and y. So nan ma duk in kai ba laifi ba ne, x and y. So kawai da ya san variable ne guda biyu kuma float ne, shi ne ma'anan wannan, sai sa wannan shi parameter ne wannan argument. So, comma y, x. So yanzu anan shi kenan, idan ka yi running function ɗinka, ka yi running ɗin shi haka, sai ka ba shi suna advanced parameter, misali kawai suna ne. So zai tambaye ka. Tambayan farko enter A 7.5, enter B 3.5. Kun ga yace A plus B equal to mene? 11. Function ɗinmu yana aiki daidai. Idan kana haɗa calculator ne, a nan wajen za ka iya zuwa ka sake haɗa wani function. Sai ka ce, yanzu bari mu sake haɗa wani function da biyu. So function ɗinmu sunansa void subtraction. Sai mu ce float A, float B. Wani function ka buɗe. Wannan function ɗin aikinsa ya plus ne. Wannan function ɗin aikinsa ya minus ne. A nan sai ka zo bari mu yi shi kuma ba irin wannan ba. Shi kuma a cikinsa ake tambaya. Zai tambaye ka see out. To, yanzu anan idan na yi haka na ce see out, enter A. Sai muka ce see in A. A nan to ba sai na yi amfani da parameter ba. Sai in goge parameter nan, kawai sai ya zama function haka. Kawai sai in yi declaring variable a cikinsa sai in ce float A, B. Wannan variable ne a cikin wannan function ɗin. Sai ya zama cewa function ɗin ba zai karɓa parameter ba. Ba zai karɓi argument ba, sai ka kira function ɗin ne a cikin function ɗin sai kawo maka wa'innan abubuwan. See in A, see out, enter B, see in B. Shikenan. So yanzu anan ka shigar da komai lafiya ƙalau. So sai ka zo nan kawai ka ce see out A plus mene plus B. See out A plus B. So, sorry, minus ne tunda subtraction ne. Subtraction ne, minus muka ce sunan function ɗinmu subtraction, so minus dai mai plus zai plus. Yanzu a cikin function ɗinka yake karɓa. A cikin function zai ce ka shigar da A, ka shigar da B, ya yi minus ɗin a ciki. Wannan kuma ba a cikin function ɗin muke shigarwa ba, a nan muke shigarwa. A nan kun ga gashi nan, wannan da ka shigar a nan sai ya karɓa parameter sai ya aiki da su. Shi kuma wancan bari mu rubuta shi subtraction. Shi kuma wannan na biyun baya karɓan parameter, a cikinsa ne function ɗin akwai ka shigar da y kamar yadda muka wannan. Bari in sa x saboda kasu yi kama. X y. Kawai suna ne na bambanta saboda ka gane bambancin wannan function ɗin da kuma wannan function ɗin. So yanzu ana idan kai running ɗin shi, kai compiling dai tukunna nake so na ce. In kai compiling kai running, so abu na farko wancan shine mai addition ne, function naka mai addition shi fara zuwa. In ka shigar da 5, in ka shigar da 7, sai ya ce A plus B equal to 12. Kun ga na biyu wannan shine function na biyu shine zo. In ka shigar da 11, in ka shigar da 5, shi kuma x minus y kenan dai zama. Kun ga ya ce amsan mene? Amsan mu 6 ne. So abin da ya sa kawai ya sa 6 saboda ba mu yi rubutu ba. Da mun yi rubutu mun ce A minus, bari in sa x minus y. X minus y equals to wannan. Yanzu muka gyara muka yi running, komai zai tafi lafiya lau. So yanzu anan na farko function ɗin farko dama plus yake haka.
function na biyu kuma minus yake haka. So kun gani x minus y equal to wannan shi ma gashi nan. To wannan kenan. To yanzu me yasa kwamfutan mu yake mana kawai sai ya kawo na plus, in muka yi na plus sai ya kawo na minus. To hanyar da zaka bi ka gyara hanya ɗaya ne kawai. Kawai ka zo nan ka kawo switch. Na koyar da switch a wannan channel ɗin. In baka koyi switch ba zan sa maka link ɗin bidiyon da na koyar da switch a description na wannan bidiyon. Kawai yadda ake aiki da switch shine farko bari mu ce see out, sai mu yi haka, sai mu ce addition a nan wajen kenan. Shi ya kamata ya fara zuwa a sama kafin ma zuwan wannan. Bari mu kawo shi a nan. Addition, wannan backslash n ɗin zai kawo space ne, zai karya layi. Yana kawo addition zai karya layi, sai rubutun da ya zo a gaba sai ya zo a layi na ƙasa. Sai mu sake kawo irin wannan. Sai mu ce subtraction. Sai mu sake karya layi. So a nan sai mu je mu ce see out. Bari mu create wani variable integer int. Bari mu ce select. Int select. Sai ka kawo switch. A nan ake kawo switch. Yadda ake kawo switch haka ake yi. Switch sai ka ce select. Ma'ana computer zai select ne. Idan ka shigar da A, in ka shigar da 1, to function mai yin addition zai kawo maka. Idan kuma ka shigar da 2, to function mai yin subtraction zai kawo maka. Haka ake yin sa. Idan ka yi, sai ka zo sai ka buɗe curly bracket. Sai ka ce case 1. Case 1 shine me zai faru idan a nan wajen mutum, computer farko in ka buɗe program ɗin nan zai nuna maka nan layin ne. Sai baka dama sai ya ce maka a nan sai zo ya ce maka see out, select your choice. Ka zaɓa ra'ayinka. Sai ka ce see in, select. Duk abin da ka shigar, wannan variable mai suna select ɗin shine zai ajiye a cikinsa. In ka shigar da 7, zai ajiye 7 a cikinsa. In ka shigar da 2, zai ajiye 2 a cikinsa. A nan kuma sai ya zo nan. Kana kawo shi nan wajen switch, computer sai ya duba. Idan 2 ne a cikin nan wajen, ma'ana idan select ɗinka 2 ka shigar, ya zama cewa wannan variable ɗin 2 ne a nan, to computer ba zai kawo case ɗin farko ba, saboda case 1 ne a nan. Wannan case 1, da ka iya sa masa case 3 ma ya fara da 3, amma muna so ya fara da 1, tukunna ya je 2, tukunna 3, tukunna 4 haka. So yanzu case 1 ɗinka shine computer ya kawo mana function mai yin aikin addition. Gashi a ƙasa. Wannan ne. Daga nan haka zuwa nan. Sai ka yi control X. Sai ka kawo shi nan. Control V. So ka kawo wannan function. Wannan function ɗin shine mai aikin addition. Ga su a cikin nan wajen. A cikin switch ɗinka. Yanzu case 1 in aka shigo computer in 1 ka zaɓa, idan a nan wajen select your choice ɗin nan sai ka zaɓa 1, addition kenan. To computer a nan case 1 ɗin zai kawo floats, ya kawo maka see out guda biyu ka shigar, sai ya kawo function ɗin. Duka a ciki zai. Idan yayi ya gama, sai ka zo nan sai ka danna break. Sai ka danna break. Sai ka kawo case 2. Case na biyu, yanzu in ka sa break, ka yi birki kenan, ka ci birki, an gama case na farko. So case 2 sai ka ce case 2. Shi kuma case 2 haka zai dawo. Sai ka ɗauko wannan mai yin subtraction ɗin. Sai ka ciro shi a nan. Sai ka kawo shi a nan. Sai ka sa masa break shi ma. So sai na ƙarshe kuma case 3. Shi kuma case 3, ko kuma ba a sa case 3 tunda babu na 3, kawai sai ka sa default. Amma in akwai na 3 da ka sa case 3, in su 50 ne haka har case 50. So sai ka sa default. Ma'ana default shine in aka shigar da, yanzu nan wajen ba muna da option guda biyu ba? Na farko 1 addition, na biyu subtraction. To idan mutum ya shigar da 9, ya computer zai. To shine default. Default shine duk wani abun da aka shigar wanda baya daga cikin abun da muke da shi. Sai mu ce wa computer see out, invalid input. In baka fahimci switch ba, na koyar da switch da jimawa, zan sa link ɗin bidiyon a nan wajen. So shi kenan, shi ma sai ka yi break in ka ga dama. So mun gama da switch, yanzu bari kalla in yi running program. Kun ga yanzu computer ya tambaye ni, ya ce min ga addition nan. Addition, subtraction. Wanne nake so? Mu ɗauka ce ina son addition, 1 kenan. Sai ya ce enter A, 6, B, 7. Sai ya ce amsa ni shine A plus B. Kun ga zallan addition ya kawo.
zallan addition ya kawo. To idan muka dawo nan kuma na sake running program ɗin. So a nan sai okay na ɗan danna abun da yawa ne. Bari in danna sau ɗaya. So a nan sai ya ce min in zaɓa sai na shiga 2 subtraction sai ya ce min enter x misali ya ce 8 minus 4 ko kuma ce minus 5 kun ga ya ce x minus y equal to 3 kun ga mai minus ya zo. To amfanin switch kenan kun ga a function na kawo. In ka ga dama ɗan uwa amfanin function za ka iya zuwa nan ka ƙara mai yin times. Yanzu na bada assignment ka ƙara yin function a nan wanda yake yin times in ka yi daidai ya yi running ka rubuta min a comment section cewa ka yi kuma ya yi running. In ka yi mai times zai maka. Idan baka da application na koyon programming kuma kana so ka koyi programming akwai application na waya sunansa Dev C++. Haka sunan shi. Sorry CXX Droid. CXX Droid. Ka je Play Store ɗinka, ka yi downloading CXX Droid. Zai baka dama ka ke yin coding a cikin waya ta yadda ko baka da computer za ka yi. So in kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi subscribe wa channel ɗinmu, ku yi mana like, ku danna mana like, muna buƙatan like, kuma ku yi subscribing in karon farko da kuka zo kenan, mun gode.